سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين أجمعين. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين أجمعين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. الحمد لله. يومنا سافيانا أسبر uku ga watan safar watan biyu shekara na 1448 bayan hijira, wanda ya daidai da 18 ga watan bakwai shekara na 2026 miladiya. Wannan lokaci ne da muke gudanar da karatu a cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma da kuma Riyadus Salihin, daga ƙarshe kuma za mu yi nahwu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana albarka cikin wannan haɗuwar namu, ya sanya mana albarka cikin abin da muke karantawa. Ya Allah ka sanya mana albarka cikin rayuwarmu da lokutanmu. Ya Allah ka sanya mana albarka cikin ƙasanmu da gidajenmu da zuri'anmu ya rabbal alamin. Ka yi rahma ga mamatanmu, ka gafarta musu. Yanda muke haɗuwa a waɗannan majalisin, ya Allah ka haɗa fuskokinmu cikin gidan aljannatul firdaus. Kafin fara karatu da kwai saƙo na ta'aziyya na wata baiwar Allah sunanta Aisha. Aisha Musa Gusau, wacce ajalinta ya riske ta a daren jiya wuraren ƙarfe 12:30 ko makamancin haka na dare. Wannan baiwar Allah ta kasance tana da darura na sikila.
a lokacin da Allah ya ƙaddara ta samu ciki, juna biyu, bayan ta ɗau lokaci mai tsawo Allah bai ba ta ba, to sai likitoci suka yanke cewa ba za a bar ta ta haihu da kanta ba, za a yi mata aiki. Subhanallah, sanda lokacin haihuwan yayi ko lokacin aikin yayi, an mata aikin jiya, an cire yarinya ba ta da rai. To ita kuma tana cikin yanayi na rashin lafiya sosai mai tsanani. Dama tun kafin aikin abin ya zo mata da matsala, ba cin abinci da sauransu. An ƙara mata jini kusan ina ji ya kai leda 6 ko makamancin haka. Daga ƙarshe ita ma jiya ko mu ce da daddare ta bi 'yar tata. La hawla wala quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azim. Muna roƙon Allah da sunayensa tsarkaka. Muna roƙon Allah da sunayensa mafiya kyawu. Muna roƙon Allah ya gafarta mata. Ya Allah ka karɓi shahadanta. Ya Allah ka amshi shahadanta ya Rabbal alamin. Ya Allah ka karɓe ta a matsayin shahidiya. Ya Allah ka gafarta mata. Ya Allah ka yafe mata. Ya Allah ka nawwara ƙabarinta. Ya Allah ka sa mutuwa ya zamo hutu a gare ta. Ya Allah ka sa mutuwa ya zamo hutu a gare ta. Ya Allah ka sa mutuwa ya zamo hutu a gare ta. Ya Rabbal alamin. La ilaha illa anta subhanak inna kunna minaz zalimin. اللهم أجرنا في مصيبتنا خيرا وأخلف لنا خيرا منها. يثبت أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم يا بينا macen da ta rasu wurin haihuwa ko lokacin haihuwa ta yi shahada. Macen da ta rasu wurin haihuwa ko lokacin haihuwa ta yi shahada. Hakan nan macen da aka birne ta da ɗa a cikinta, wacce ta rasu tana da ciki, ita ma ta yi shahada. Hakan nan macen da ta haihu tana cikin nifasinta, ma'ana jinin haihuwa bai ɗauke mata ba, ita ma ta yi. Sun yi shahada. Macen da ta rasu lokacin haihuwa, sawa'un an cire ɗan ko ba a cire ba, ko wacce ta rasu tana da ciki aka birne ta da yaro, ko kuma wacce ta rasu tana cikin jinin haihuwa kafin ya ɗauke mata. Dukkaninsu sun yi shahada. Wannan baiwar Allah, subhanallah, ban san me zan faɗi ba. To amma dai Allahumma ighfir laha ya Rabb. Allahumma ighfir laha ya Rabb.
Allahumma ighfir laha ya Rabb. Ya Allah ka gafarta mata, ka gafarta wa sauran mamatanmu. Ya Allah ka gafarta mata, ka gafarta wa sauran mamatanmu. Wannan ita ce rayuwar duniya. Barakallahu fikum. Wannan ita ce duniya. Jiya sanda za mu yi sallan Juma'a za mu fara khutba. Aka ce da kowane matashi da ya rasu. Daidai sanda za mu fara khutba. Na zo masallaci aka ce to da kwai sallar janaza da wani matashi da ya rasu. Subhanallah. La ilaha illallah. Ya rasu. Yana da darura shi ma ta sikila. Matashi ne sosai. Yana jami'a nan Kano. Bai da lafiya aka dawo da shi. Daga ƙarshe ajali ya yi wannan ɗansa. Allah ya karɓi rayuwar shi. Haka kullum za mu ga rayuwa haka take. Daga cikin abun mai ban mamaki shine sanda muka gama sallah, ga sallar jana'iza kuma ga ɗaurin aure. La ilaha illallah. Ga sallar jana'iza kuma ga ɗaurin aure. Kunga wani yau ya fita za a yi mai sallah. 'Yan uwan shi na cikin damuwa, suna cikin jimami na rasa shi. Shi kuma wani yau zai tare da amaryarsa. Yau zai tare da amaryarsa. Haka duniya take. Wallahi haka duniya take. Sanda wani ke shigowa, lokacin wani ke fita. Yanzu Allah kaɗai ya san adadin jariran da aka haifa daga jiya zuwa yau. Su yau suka shigo duniya. Allah kuma kaɗai ya san adadin waɗanda suka rasu daga jiya zuwa yau. Su kuma yau za su fita. Wasu na shigowa, wasu na fita. Waɗanda aka yi musu haihuwa suna cikin farin ciki. Waɗanda kuma aka yi musu rashi suna cikin baƙin ciki. Haka duniya take. Wani sanda yake farin ciki, lokacin wani yake baƙin ciki. Wani sanda yake murna da jin daɗin ya samu, lokacin wani yake rasawa. Wani sanda ake tarban shi da sababbin kaya an haife shi, a lokacin kuma ake sa mai ƙyalle ake fitar da shi. A jiyan nan da kwai iyaye da yawa da suka rasa 'ya'yansu. Uwa ta rasa ɗanta. Uba ya rasa ɗan shi ko 'yar shi. A jiyan nan, bal a yau ɗin nan, da kwai mazajen da suka rasa matansu. Matar shi ta rasu. Da kwai matan da suka rasa mazajensu. Mijinta ya rasu. Da kwai 'ya'yan da suka rasa iyayensu. Mahaifi ko mahaifiya ta rasu. Kullum za mu ga cikin wannan sha'anin ake. Ba wata rana face sai irin wannan abin ya maimaitu.
sai dai kawai wanda abin ya taɓa to sai ya zamo hankalin shi ya fi kaiwa zuwa ga abin. A cikin sha'anin mutuwa ya ma'abota alkhairi da kwai abin wa'azantuwa, da kwai abin lura matuƙa. Wannan rayuwa da kwai ban tsoro cikinta, ba wanda ya san me zai faru da shi anjiman nan, goben nan, cikin satin nan, watan nan, kafin shekarar nan ya ƙare, wallahi babu wanda ya sani. Babu wanda ya sani. A cikin kowane hali, a cikin kowane yanayi, za a iya cewa ba ka, za a iya cewa ba ni, ba wani, ba wani, kowane irin yanayi, kuma kullum haka ake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu wani mataki da mutum za a ce yana a kai a rayuwa yanzu shi ya sha, shi ban da shi, babu. Babu. Babu wannan matakin. Kowane mataki mutum za ya sha, babu shi. Yau mu duba mu ga amarya ce, an shirya ta ga mijinta, an mata ado, an mata kwalliya, an yi komai. A ranar da aka kai ta, a ranar ajali ya riske ta. Mu suranta wannan amarya. Iyaye na murna, 'yan uwa na murna, an zo daga gurare daban-daban. Kawai sai dai farin ciki ya koma bakin ciki. Wanda suka koma a ce to wacce fa ta rasu. Me ya faru? A ce ɗan ciwon ciki ko ɗan ciwon kai ko lafiyan ta ƙalau ma. Irin wannan sai a faɗi makamancin shi ga ango. Ga ango shi ma ya tafi. Yaro ko yarinya, saurayi ko budurwa, wanda iyayen shi sun ci buri a kansa. Ya gama primary sai da aka zaɓi irin matakin karatu, irin makaranta. Ya gama secondary sai da aka zaɓi irin secondary. Yana jami'a aji na 3. An gama wannan, iyayen sun ɗaura buri ya gama kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi. Kawai sai a ce ajali ya riske shi. Kai wani ya gama jami'an ma, ya gama service ɗin, ya samu aiki kamar yadda wani matashi ake ba labari. Ya samu aikin. Mahaifiyarsa shi ne kaɗai tilo a gare ta. Ta gama shan wahala, ita ce fama, ba ta da shi, ba ta da komai. Ta ɗau nauyin primary ɗin shi, secondary ɗinsa, jami'ansa. Yanzu ya gama service, ya samu aiki. A ranar da ya shiga ofis, a ranar ajali ya riske shi. Allah shi ne Allah, ba yanda za a yi. Ba wani abu da za a iya yi. Haka Allah ya ƙaddara, haka Allah ya hukuntar, kuma babu yanda za a yi. Allah ya ɗauke shi. Mu suranta ya yi wannan matan za ta ci, iya halin da za ta shiga. Shi ne kaɗai. Ya tafi. Wannan mutuwan ba ta tsallake kowa ba. Ba ta shakkan kowa. A kowane yanayi, a duk mataki na rayuwa. Za ta ɗauke mutum. Za ta yi gaba da mutum. Kullum muna ban kwana da 'yan uwanmu, abokananmu, masoyanmu, iyayenmu, da mun waye gari za a ce wane ya rasu. Za a ce wacce ta rasu.
za a ce a unguwa kaza an yi mutuwa, za a ce a unguwa kaza an yi mutuwa. Kullum haka abin yake, wasu na shigowa wasu na fita. Ka je gidan mutuwa ka ga mutane an yi shiru, an yi tsit, jiki ya mutu, wasu na hawaye wasu na kuka. Haka za a kawo gawa daga asibiti ko daga ina ne, hankali a tashi, a nemo masu wanka, a nemo kaza, a sa likafani, a fito da gawan a ajiye, hankali a tashe, zukata tsoro ya kama su. A zo ganin wannan gawan bayan an gama shirya ta, mahaifi ne, mahaifiya ce, ɗa ne, ya ce, mata ce, miji ne, a ce wa mata ta zo ta ga mijinta, ta yi mai ganin ƙarshe a nan duniya. Daga nan haka za a ɗau wannan makaran a fito da ita waje a yi mata sallah. La ilaha illallah. A ɗau wannan gawan daga nan a tafi da ita makabarta, a tafi da ita rami, a haƙa rami, a tura ta ciki, a tura ta ciki, a birne ta. La ilaha illallah. Ya wa abota alkhairi, mu yi tunani akan wannan rayuwa, mu yi tunani akan mutuwa. Allah ya ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ku ji tsoron wani yini da za a mai da ku zuwa ga Allah a cikinsa. Wannan yinin wallahi ba nesa yake gare mu ba gaba ɗayanmu. Ku ji tsoron wani yini da za a mai da mu a cikin shi zuwa ga Allah. Shi ne yinin da mutum zai mutu, yinin da mutum zai rasu. Kusa yake, nesa yake, Allahu a'lam. Amma Allah ce mu ji tsoron wannan yinin da za a mai da ku zuwa ga Allah. Shi ne yinin da mutum zai mutu. Mala'iku za su sauko domin amsar rayuka. Mala'iku na imam masu bushara, yawo fuska, masu ƙyalli da ƙamshi, ba kuma baƙin fuska, masu ban tsoro, masu gargaɗi da tsoratarwa. Mu ji tsoron wannan yinin. Wannan yinin da ba wani abu da zai yi amfani, ba kuɗi, ba ‘ya'ya, ba dukiya, duk yanda aka yi haka muna ji muna gani mamacinmu ran shi zai fita, ba za mu iya wani abu ba. In za a tattaro likitocin duniyan nan su zo su tsaya a kan gawan, suna ƙoƙarin kaza, a sa oxygen ɗin, a sa kaza, a sa kaza. A yi duk abin da za a yi ko menene, wallahi in dai lokacin ya yi, in dai ranar ta yi, babu amfani. Dole ne kawai. Dole ne kawai sai an tafi. Sai an tafi a kowane hali na rayuwa. Duniya tana yi da mutum ko ba ta yi da shi, ana san shi ko ba a san shi, yana kan samu ko bai kan samu. Wani sai san da ya fara samu ɗin a lokacin da ta. Allah ce thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Sa'annan za a cika ma kowace rai abin da ta aikata. Za a cika mata, a saka mata akan abin da ta aikata.
kuma su ba za a zalunce su ba. Allah ya ce kullu nafsin dha'iqatul maut. Allah ya ce kowace rai mai ɗanɗanon mutuwa ce. Duk wata rai mai daraja ko mara daraja, mai ɗa'a da Allah ko mai saɓan Allah, mai kuɗi ko kowace rai, Allah ce mai ɗanɗanon mutuwa ce. Allah ce wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Allah ce kawai ana cika muku sakamakon aikinku ne, ladanku ne ranar gobe kiyama. Abin da kuka aikata da shi za a saka muku ranar gobe kiyama. Mu riƙe guziri ya ma'abuta alkhairi. Kada mu ruɗu. Kada mu ruɗu. Kada mu ce da saura. Kada mu cika kanmu da dogon buri, dogon buri, dogon buri. Kada mu tara ma kanmu abubuwa a duniyan nan. Mu riƙe guziri. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-jannata faqad faz. Duk wanda aka nesatar da shi daga wuta, aka shigar da shi aljanna, to wannan ya samu babban rabo. Allahu akbar. Duk wanda aka nesatar da shi daga wuta, aka shigar da shi aljanna, Allahu akbar. Aka nesatar da shi daga wuta bayan ya ganta, aka nesatar shi daga wuta, aka shigar da shi aljanna, faqad faz. Haƙiƙa wannan ya rabauta. Allah ce wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Wannan rayuwar ta duniya ba wata aba ce face jin daɗi ce ta ruɗu. Rayuwa ce ta ruɗu. Ba abin da ke duniya nan sai ruɗu da ruɗani. Duk wanda ya tsaya ya kalli duniya nan da kyau zai ga yanda Allah ya siffanta ta, to shine mafi dacewan sifa a gare ta. Rayuwa ce ta ruɗu. Farin cikinta na gauraye da baƙin cikinta. Damuwanta yana da yawa. Wahalhalinta yana da yawa. Ba ta taɓa miƙewa ga mutum. Iyayen da mutum ya tara ta, ya yi zurfi a cikinta, iya rashin kwanciyar hankalin shi da natsuwar shi. Rayuwa ce ta ruɗu. Matsalolin na da yawa. Daga wannan matakin sai wannan matakin, daga wannan matakin sai wannan matakin. Ana ita ce rayuwar duniya. Duk wani sabon abu sai ta koɗar da shi. Duk wani abu mai kyau sai ya tsufa. Mu kalli rayuwar jariri da girman shi, da sanda zai zama matashi, da sanda zai shiga mataki a ce yanzu ya zamo kaza. Aurensa, haihuwansa na farko, an haifa masa da na biyu, na uku. Yanzu ya zamo baba. Shi ma zai aurar. Ya fara furfura. Tsufa ya zo masa. Ya rasu. Haka ita ma mace. Daga wannan matakin ta koma wancan, daga wancan har a kuma na cewa mama, mama. Ta yi jikoki. Yanzu babu ita ta rasu. Ana ita ce rayuwar duniya. Ya Allah ka gafarta mana zunubanmu. Ya Allah ka sa mu cika da imani. Ya Allah ka yi rahma ga mamatanmu. Ya Allah ka yi rahma ga mamatanmu. Ya Allah ka yi rahma ga mamatanmu. Wannan baiwar Allah da ta rasu, Aisha, ya Allah muna roƙonka ka yafe mata. Allahumma ighfir laha ya Rabb.
اللهم اعف عنها يا رب، اللهم عافها يا رب، اللهم أكرم نزلها ووسع مدخلها يا رب العالمين. Allah ka samu cika da imani ya rabbal alamin ya rabbal alamin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Za mu yi karatu cikin Riyadus Salihin, daga nan sai mai nahwu saboda janaza da za mu halarta insha Allah azza wa jal. Za mu bar tafsiri sai Allah ya kai mu sati mai zuwa insha Allah. Ta muna cin babin da yake magana akan haƙuri. Hadithin da muka karanta ƙarshe shine hadithin Abi Abdurrahman Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya ce kamar gani nan ina kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi yana labarta mana annabi daga cikin annabawan Allah wanda mutanensa suka yi masa duka har suka zubda masa da jini, yana share jinin daga fuskansa yana cewa ya Allah ka gafarta wa mutanena domin ba su sani ba. Shi sa ya kamata ga duk wani mai karantarwa ko mai wa'azi ya kwalliyantu da haƙuri, ya tsaya ya yi tunani kan wannan hadisin. Yau a ce annabi daga cikin annabawan Allah saboda yana kiran mutanensa yana musu wa'azi, mutanensa suka yi masa izgilanci, abin ya wuce izgilanci bal ya kai ga duka, sai da suka zubda masa jini. To amma kuma bai musu muguwar addu'a ba, bai yi fatan Allah ya shafe su ba, Allah ya halaka su, bal yana share jinin yana musu addu'an shiriya, yana cewa Allah ka gafarta wa mutanena domin ba su sani ba. Ya zo cikin abin da hikaya da wasu daga cikin malamai suke ambatawa, ko wani labari da ake badawa daga ɗaya daga cikin magabata masu gudun duniya. Malami ne babba, an ce wani soja ya zo ya dinga dukan shi, irin miyagun sojojin ne ya zo ya dinga sharɓa mai bulala yana dukan shi, bai san wane ne shi ba. Sai aka ce ma wannan sojan ai wane ne wannan mai bautan mai ibadan bawan Allah. Sai ya dawo yana ba shi haƙuri, sai ya ce aini na riga na yafe maka, na yi maka addu'an shiriya tun sanda ka dake ni, na riga na yafe maka, tun sanda ka dake na yafe maka. Makamancin irin wannan ya faru da Imam Ahmad bin Hanbal, inda aka turo wani jami'i ya zo ya ci mai mutunci ya daddake shi, amma jami'in kafin ya rasu sai ya dawo yana tuba yana neman yafiyan Imam Ahmad. Imam Ahmad ya ce tuntuni ya yafe masa. To haka zukatan bayin Allah take, zuciya ce da bata san riko ba, bata san kullata ba, bata san jin haushi ba da sauransu. Sai wancan bawan Allah da ya ce ya yafe masa tun farko, sai ce to ta yaya haka, ta yaya ka yafe mu? Sai ce saboda li'annaka kunta sababan lidukhuli aljanna, domin ka kasance dalilin shiga na aljanna. Wannan dukan da kai mun, ina fata ya zama sadiyan shiga na aljanna, to ni ko ba zan zama dalilin shigan ka wuta ba,
ba zan zama dalilin da zai sa ai maka azaba ba. Wannan bawan Allah haka ya tuba, ya dinga kuka daga laifin shi, tun daga lokacin bai ƙara komawa ba. To za mu tashi a hadisi na gaba. malam ya ce wa an abi sa'idin wa abi hurairata anin nabi sallallahu alaihi wasallam qal, daga abi sa'id da abi huraira daga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma yusibu almuslimu min nasab wala wasab wala hammin ولا غم حتى الشوكة يشاكها إلا كفر الله بها من خطاياه متفق عليه. والوصب المرض. daga Abi Sa'id da Abi Huraira daga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma yusibul muslimu min nasab, abin da yake samun musulmi min nasab na daga gajiya. An-nasab ma'anar shi at-ta'ab, ana duk wani abu da yake samun musulmi na daga nasab, na daga gajiya da wahala. Wala wasab, ko kuma na daga ciwo. Alwasab kamar yadda malamai ya bayani shine almarad, ciwo. Wasu suka ce ma'anar wasab shine alwaja'u da'im, raɗaɗi da zafi wanda yake mai lizimta, mai lizimta, ko kuma ashadidul kathirul auja', ciwo wanda yake mai tsanani, mai zafi da raɗaɗi mai yawan gaske. A takaice dai wasu ma'anar shi ciwo, ciwo mai raɗaɗi, ciwo mai tsanani. Annabi ya ce ma yusibul muslim min nasab, abin da yake samun musulmi na daga wahala ko gajiya, wala wasab ko rashin lafiya, wala ham ko damuwa shine ham, wala hazan ko baƙin ciki. Alhammu da alhazan ma'anansu ɗaya, sai dai bambancin su, shi ham shine damuwa na abin da zai faru nan gaba. Mutum yakan samu damuwa kan abin da zai faru nan gaba, ya ɗau damuwan shi. Hazan kuma baƙin ciki kan abin da ya wuce. Annabi ya ce duk abin da yake samun musulmi na wahala, nasab, ko rashin lafiya mai tsanani, ko damuwa, ko baƙin ciki, wala adan ko cuta, duk wani abu da zai cutar da mutum shine adha. Wala gham ko gham, baƙin ciki mai tsanani shine al-gham, huwa ablaghu min al-huzn, baƙin ciki mai tsananin gaske. Annabi ya ce hatta shaukatu yushakuha, har ƙaya wacce za ta huda mutum ya ta soke shi, mutum ya ɗanɗani zafinta, shine yushakuha, wacce za ta huda kafan mutum. Hatta na ƙaya wacce za ta huda kafan mutum ya ɗanɗani raɗaɗinta da zafinta. Annabi ya ce illa kaffara Allahu biha min khataya, face sai Allah ya kankare ta dalilin wannan abun daga laifukansa. Allahu akbar. Illa kaffara Allahu biha min khataya, face sai Allah ya kankare ta dalilin wannan abin da ya same shi
na ƙaya ko kaza daga laifukansa. Allahu akbar. Mu kalli wannan hadisin, barakallahu fikum. Hadisin da aka samu daga Abi Sa'id da Abi Huraira daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma yusibu al-muslimu min nasab. Annabi ya ce abin da yake samun musulmi na wahala, musulmi mumini ɗan gata ne wurin Allah. Allah da ya halicci wannan duniyan, Allah ya kewaye ta da matsaloli da abubuwa marasa daɗi ga rai. To amma sai Allah ya sanya su zamo kaffara ga mu'minai. Kaffara da ƙarin daraja da ɗaukaka da matsayi ga mu'minai. Haka mumini ba wani abu da zai same shi a wannan rayuwa ta duniya, muddin zai nemi ladan shi wurin Allah, ya yi haƙuri, face sai wannan abin ya zama kaffara a gare shi. Annabi ce ma yusibul muslimu min nasab, da abin da yake samun musulmi na wahala, ababe na wahala, na gajiya, wurin bautan Allah ko wurin da ba na bautan Allah ba, kamar wurin neman halal, wurin kaza, wurin neman ilimi, da abin da yake samun mutum na wahala. Ma yusibul muslimu min nasab, abin da yake samun musulmi na wahala, nasab. Wala wasab, ko rashin lafiya mai tsanani, ciwo mai tsanani, kowane irin ciwo, ta abin da yake samun musulmi na rashin lafiya. Wala ham, ko damuwa, damuwan 'ya'ya, damuwan iyali, damuwan gida, in dai damuwa ne mai kyau, damuwan al'umma, damuwan tarbiyya, da abin da yake mu'min. Ham. Wala hazan, ko baƙin ciki, abin da yake samun na baƙin ciki, mutum ya tuna da wani abu da ya wuce baya, baƙin ciki kan shi. Wala adan, ko cuta, wani abu da zai cutar da mutum a lafiyan shi, a jikin shi, rashin lafiya, kaza. Cutar wannan na magana ne, na aiki ne. Wala gham, ko tsananin baƙin ciki. Annabi ya ce hatta shaukatu yushakuha, annabi ya ce hatta na ƙaya wacce mutum zai taka ta huda kafan shi ko hannunsa, ya ji raɗaɗinta da zafinta. Annabi ya ce illa kaffara Allahu biha min khataya, fashe sai Allah ya kankare daga laifukansa ta dalilin wannan abu, sai ya zama kaffara a gare shi. Mumini gaba ɗaya rayuwan shi, duk abin da ya same shi, ya yi haƙuri, ya nemi lada wurin Allah, to kaffara ne a gare shi. Amma wannan kaffaran, wannan ladan ya takaita ne ga inda ya haƙuri, bai nuna damuwan shi ba, bai nuna baƙin cikin shi ba, bai nuna rashin yardan shi ba, bai yi fito na fito da hukuncin Allah ba, bai yi fito na fito ga hukuncin Allah, bai tsaya ya yi ta jifa mutane ba, wacce ce, wane ne, su wane ne, su wane ne. Ya mai da lamarin shi zuwa ga Allah, ya haƙuri. Akwai wata baiwa Allah ta ce mai gidansu ya sai kayan auren 'ya'yansa, lalla yaran 2 ne ko 3 ko kamar shi haka, ya siyo kaya, ya sai misali kujeru, ya sai kaza, gadaje, ya sai abubuwa da yawa.
wanda kuɗi ne mai yawa. A inda aka ajiye kayan sai wuta ta zo ta cinye kayan, ba a ɗau komai ba. Da aka zo ana masa jaji ko makamancin haka, sai ya ce Allah ya jarabce shi ko makamancin haka da abin da ya fi wannan, kuma Allah ya sanya masa mafita, ko makamancin irin wannan magana take nuni akan sallama wa hukuncin Allah da kuma yadda da kaddara. Haka Allah ya kaddara, haka Allah ya so. Allah da ya bashi wannan zai bashi madadinsa. Ya ce a baya can shekaru da yawa ya taɓa samun irin wannan, gidan gaba ɗaya ya ƙone, ba a ɗau komai ba, amma cikin wata 6 Allah ya maida masa. Kalmomi da suke nuni akan imani da ƙaddara. In jarabawa ta zo bayan da mutum zai, ba ka cewa wane ne su wane ne, wallahi ban yadda ba, wallahi ba za, wallahi. Duk waɗannan abubuwan la'alla sai dai su taɓa daga imanin mutum, kuma su rasa wa mutum lada. Amma in mutum ya yi haƙuri ya maida ga Allah, to sai ya karɓi ladan shi cikakke ba tare da tawaya ba, kuma Allah ya musanya masa da abin da ya fi wannan alkhairi. Haka musulmi duk abin da yake samun shi na wahala, na ciwo, na damuwa, na baƙin ciki, na cuta, na tsananin baƙin ciki da damuwa, har ƙaya wacce yake takawa, to duka wannan abin kaffara ne ga zunubansa, kaffara ne ga laifukansa. Wannan hadisi ne mai girma, mu tsaya mu yi tunani kan shi. Mu tsaya mu yi tunani kan shi, kai ya wuce haka. Annabi ce ma yusibul muslimu min nasab, duk abin da yake samun musulmi na wahala, gajiya, shine nasab, wahala, ko rashin lafiya, ko damuwa, ko baƙin ciki, ko cuta, ko baƙin ciki mai tsanani. Annabi ce har ƙaya wacce yake takawa, wacce za ta huda kafan shi ji zafinta, annabi ce face sai ya zamo kaffara ga zunubansa, face sai Allah ya kankare masa zunubansa dalilin wannan abu. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال daga Abdullahi dan Mas'ud Allah ya kare yarda a gare shi ya ce dakhaltu ala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam wa huwa yu'ak, yace na shiga gurin annabi sallallahu alaihi wa sallam wa huwa yu'ak, alhalin annabi yana rashin lafiya, yana zazzabi, masassara na zazzabi shine al-wa'k. فقلت يا رسول الله سنشي يا من زن الله صلى الله عليه وسلم إنك توعك وعكا شديدا، للي كي كان ين ززبي مي تسنني. قال أجل، سي النبي يشي إيه إناي إني أوعك كما يوعك رجلان منكم، للي ني إنا مسسرة ززبي مي تسنني kamar yadda mutane biyu daga cikinku suke yi, ma'ana ni annabi na wani ninki ne. Na wani ninki ne. Qultu, wannan sahabi ya ce sai na ce zalika anna laka ajraini, saboda kai ladanka biyu ne, za a ninka ma lada. Qala ajal, sai annabi ya ce zalika kadhalika, hakan haka ne. Ma min muslimin yusibuhu adha, annabi ce babu wani musulmi da cuta za ta same shi, wani abu mai cutarwa zai same shi, shaukatun fama fawqaha, annabi ya ce kaya, abin da yayi sama da kaya, illa kaffara Allahu biha sayyi'ati, face sai Allah ya kankare masa munanan laifukansa, wa huttat anhu dhunubuhu, sai an
shafe masa, an kakkaɓe zunubansa daga gare shi, an goge zunubansa daga gare shi, kama tahuttu ash-shajaratu waraqaha, kamar yadda bishiya take kakkaɓan ganyenta. Allahu akbar, muttafaqun alayh. Shi yasa masu magana suke cewa kada mutum ya tara ma kanshi cuta guda biyu ko damuwa guda biyu ko baƙin ciki guda biyu. Suka ce cuta na farko shine ita jarabawan. Cuta na biyu shine mutum ya rasa lada. Kuma ya haɗa ma kanshi abu biyu. Jarabawa ta sauka daga Allah. Mutum ya rasa masoyi, ya rasa ɗan uwa, ya rasa, jarabawa ne. Rashin lafiya jarabawa ne. Asaran dukiya jarabawa ne. To in mutum ya yi haƙuri tun da farko, kamar yadda muka san sharaɗin haƙuri da mutum zai samu lada a kai, shine haƙurin da mutum ya yi a farkon karo. In mutum ya yi haƙuri sai ya samu lada. Idan ko mutum bai yi haƙuri ba, kun ga sai ya zamo ya haɗa ma kanshi damuwa guda biyu. Ga damuwa na jarabawa, ga damuwa na rashin lada. Ba lada. Kuma ga raɗaɗi da damuwa na jarabawa, jarabawa ta sauka. Haka abin da ake nema ga mutum a lokacin jarabawa ya yi haƙuri. Ya sani cewa rayuwar duniya gidan jarabawa ce. Jarabawa bai zai gushe ba tare da mumini har ya haɗu da Allah. Annabawan Allah sun haɗu jarabawa daban-daban kuma suka yi haƙuri. Talauci da sauransu. Kada mutum da yana cikin hali na rashi ya yi tunanin bara ya fitar da kanshi, bara ne ya ma kanshi mafita ta kowane hanya. Ya bi can, ya bi can, ya bi can, har ta yadda bata dace ba. Mutum ya yi haƙuri. Ita wannan rayuwar duniyan ba ita bace ƙarshe. Wata 'yar zango ne kaɗan za mu yada a cikinta. Daga nan mu ci gaba da tafiya. Dama tafiya muke tun daga cikin iyayenmu har muka zo duniya ba mu tsaya ba. To haka har ajalin mu ya riske mu. Haka har a kabari. Haka har a farfajiyan ƙiyama. To daga nan ne za a rabu gida biyu. Wasu na aljanna, fariqun fil janna. Allah ka sanya mu cikinsu. Wasu kuma na wuta. Wa fariqun fis sa'ir. Allah ka tsare mu. To anan ne aka iso ƙarshe kenan. Wanda ya shiga aljanna yana cikin farin ciki na har abada. Allahu akbar. Allahu akbar. Wanda ya tafi wuta yana cikin bakin ciki na har abada. Wanda ya samu aljanna shikenan. Allah ka sanya mu cikin su. Annabi ce da yan aljanna sun shiga aljanna, mai kiran Allah zai zo yana kira, yana cewa yayan aljanna lallai za ku yi ta rayuwa a wannan gidan, ba za ku mutu ba har abada. Allahu akbar. Babban aibin duniya shine mutuwa. Yan aljanna za a tabbata musu za su yi ta rayuwa ba mutu. Lallai yan aljanna za ku yi ta zama kuna matasa, kuna samari, kuna 'yan mata, ba za ku tsufa ba har abada. Babban aibin duniya shine tsufa. In mutum ya tuna da tsufa, mace diyana ta kalli kanta a yanzu, in ta tuna cewa za ta tsufa, ko ta kalli tsohuwan da ta kai inda ta kai, ta tuna ita ma ta wuce matakinta, dole za ta dawo da hankalinta jikinta. To aljanna ba tsufa. Za a ce ya ku yan aljanna, za ku yi ta zama cikin ƙoshin lafiya, babu ciwo har abada. Ba ulcer, ba typhoid, ba malaria, ba hawan jini, ba jini ya hau, jini ya sauka, ba duk wayannan cututtukan babu su.
ƙoda, hanta, duka babu su aljanna. Kullum ana cikin lafiya. A duniya kuma kullum cikin matsala. Ya ku yan aljanna, za ku yi ta zama cikin ni'ima, ba baƙin ciki har abada. Allahu akbar. Allah ka sanya mu cikin aljanna. Ya tabbata hadithin aljanna sun shiga aljanna, za a zo da mutuwa, a kira 'yan aljanna su leƙo, a kira 'yan wuta su amsa su leƙo, a tambaye su kun san meye wannan, su ce mutuwa ce. Za a zo da ita akan siffar rago mai ƙaho, haka za a yanka ta tsakanin wuta da aljanna, a ce 'ya'yan aljanna dawwama ba mutuwa, sai mu ƙara farin ciki akan farin cikinmu in Allah ya yarda. Ya ku 'yan wuta dawwama ba mutuwa, sai su ƙara bakin ciki akan bakin cikinsu. Duk wanda ya samu aljanna shikenan ya samu rabauta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo ɗan aljanna, mukalla ya fi kowa shan wahala a duniya amma ɗan aljanna ne. Annabi ya ce za a sanya shi a aljanna sawa ɗaya a cire shi. Za a ce ka taɓa shan wahala, zai ce wallahi bai taɓa ba. Sawa ɗaya ya mantar da shi duk wahalan da ya sha a duniya. Za a zo da wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya, ɗan wuta. Za a sa shi sawa ɗaya a wuta a cire shi. Za a ce ka taɓa jin daɗi, zai ce bai taɓa ji ba. Duk daɗin da ya ji sawa ɗaya a wuta ta mantar da shi. Da haka mu nemi lahira da ayyukan. Mu nemi lahira da ayyukan. Mu gyara ayyukan. Mu tsarkake niyoyin. Mu sani cewa duniya gidan aiki ne. Duniya gidan aiki. Duniya gidan masa. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa mun zo bauta ne duniya, kada mu bari abubuwa su ruɗe mu. Inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Ababe na shagala, ababe na wannan ga sunan ko'ina. Wasanni, shagala, sharholiya, saɓan Allah ko'ina ga su. To kan mu ruɗu. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Mun zo bauta ne wannan kullum mutuna. Bauta muka zo yi duniyar nan. Duniyar nan ba gidan miƙe kafa ba ne, ba gidan sharholiya ba ne, ba gidan mutum yi abin da ya ga dama ba ne. Nan gidan aiki ne, gidan shuka ne. A nan duniya ne mutum zai shuka abin da zai girba mai kyau a lahira. A nan duniya ne mutum zai shuka abu mai kyau da zai girba a lahira. Mu cika rayuwarmu da tasbihi, istighfari, salati ga annabi, karatun Qur'ani, addu'a, nasiha, wa'azi, yafiya, tausayi. Mu cika rayuwarmu da irin wannan. Karatu, karantarwa, neman ilimi, khalas. Mu sauƙaƙa ma kanmu a wannan rayuwan. Kada mu ɗau damuwoyi, baƙin ciki, ƙullata, hassada, jin haushi, faɗa da wane, faɗa da wacce, da sauransu. Ta mu kalli wannan hadisin daga Ibn Mas'ud, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya ce, dakhaltu ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Na shiga gurin annabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa yu'ak. Annabi yana zazzabi mai tsanani. Annabi yana fama da masassara ta zazzabi, shine yu'ak. Fa qultu sai na ce ya Rasulullah innaka tu'ak wa'kan shadida. Lallai kai ya annabi yanzu kana yin zazzabi mai tsanani, jikin annabi yayi zafi. Annabi kana yin zazzabi mai tsanani irin wannan? Qala ajal. Annabi sai ce duniya gidan jarabawa ce.
har annabawan Allah suna cikin jarabawa kuma su Allah ya fi so. Annabi ce ala ajal inni u'aku kama yu'aku rajulani minkum. Annabi ce ni ina masassara ina zazzabi ninki biyu kamar yadda mutum biyu daga cikin ku suke, ma'ana na annabi sallallahu alaihi wasallam ninkin namu ne. Zike mutum ya suranta in yana zazzabi jiki yayi zafi kamar wuta, mutum na wannan to shi na annabi sai ki lissafa ninkin wannan ne guda biyu. Annabi ce inni u'aku, annabi ce ina zazzabi wa'kan shadidan mai tsanani kama yu'aku rajulani minkum, kamar yadda mutane biyu daga cikin ku suke zazzabi. Na annabi ninki ne sallallahu alaihi wasallam. Qultu, wannan sahabi yace nace zalika anna laka ajraini, saboda kana da lada biyu, ma'ana ladanka ninki biyu ne shi ma. Hakan ya faru ne saboda kana da ajar guda biyu, lada biyu. Qala ajal, annabi yace zalika kadhalik, hakan haka ne. Ma min muslimin yusibuhu adha, annabi yace ba wani musulmi yusibuhu adha wanda cuta za ta same shi, wani abu mai cutarwa zai same shi, makwabci, makwabciya, abokin zama, kome cutarwa na magana, cutarwa na aiki, ciwon jiki, rashin lafiya, duk gashi nan, damuwa, bakin ciki, kamar yadda muka ji a baya. Annabi ce shaukatun fama fawqaha, ƙaya abin da yayi sama da ita, ana tun daga ƙaya abin da yayi sama, tun daga ƙaramin cutarwa, fama fawqaha abin da yayi sama wanda bai da iyaka, fama fawqaha kaza zai shiga, kaza zai shiga, kaza. Illa kaffara Allah biha sayyi'ati, face sai Allah ya kankare ko munanansa da wannan abu mai cutar wanda ya same shi. Saboda wannan abu Allah zai kankare masa munanan ayyukansa. Za mu ga hatta na mutane gurin neman ilimi, wani na da saurin ɗauka, wani bai da saurin ɗauka, wani na shan wahala da yawa, wani bai. Duk wannan bushara ne, ki haƙuri, ki ci gaba. Duk wani abu da zai sami mutum ya samu damuwa, mutum ya samu bakin ciki, 'ya'yan shi, mai gidansa, iyalinsa. An zo majalisi wata rana ba network wani lokaci, kaza kaza, mutum ya samu damuwa a ran shi. Duk wannan kafara ne ga zunubi. Mutum kawai ya nemi ladan shi wurin Allah. Kafara ne ga zunubansa. Annabi ce illa kaffara Allah biha sayyi'ati, face sai Allah ya kankare masa munanan ayyukansa ta dalilin wannan jarabawa. Wa huttat anhu dhunubuhu, kuma sai an goge masa zunubinsa. Kama tahuttu ash-shajaratu waraqaha, kamar yadda bishiya take kakkaba, take zubar da, take kakkabo ganyenta, to haka shi ma za a kakkabe masa zunubansa, a goge masa su ta dalilin wannan jarabawa. Abin da ake nema kawai mutum ya yi haƙuri. To laifukan da jarabawa take kankarewa shine laifukan da ke tsakanin mutum da mahaliccinsa, kamar yadda muka sani. Amma laifin da ke tsakanin bawa da bawa na haƙƙi da zalunci, wannan Allah baya gafarta shi har sai mutum ya je ya nemi yafiya da warwarewa daga mai haƙƙi. Ya zo a hadisin da malamai da dama sun fitar da shi, Imamu Ahmad, haka na Imamu Nasa'i, haka na Ibn Sa'ad a cikin Tabaqat, haka nan Bukhari cikin Adabul Mufrad, da Ibn Majah da Al-Hakim da Baihaqi cikin Sha'ab. Daga Abi Sa'id ya ce, na shigo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi yana fama da zazzabi mai tsanani,
yace sai na sanya hannuna na daura hannuna a saman shimfiɗan da annabi yake, yace sai na samu wani irin zafi a saman wannan shimfiɗan, so da yanda jikin annabi yayi zafi da yasa hannun shi aka ji zafi sosai. Sai na ce ya Rasulallah, ya mamakin tsananin irin zazzabinka, irin wannan masassarin na zazzabi, ya mamakin ta. Sai annabi ya ce inna kadhalika ma'sharal anbiya, annabi ya ce haka muke mu taron annabawa, ana ninka mana raɗaɗi da zafi na ciwo, saboda hakan zai jawo a ninka mana, a ruɓanya mana lada. Da haka babban abu in Allah ya jarabi bawa mutum ya yi haƙuri, mutum ya mai da lamarin shi ga Allah, mutum ya nemi lada daga gurin Allah. Wal wa'ku malam ya ce maghthul humma, maghsu al humma shine ma'anan wa'ak, ma'ana tsananin zafi ko raɗaɗi na zazzabi. Suka ce ma'anan maghthul humma shine hararatuha, zafinta, wa wahnuha lil badan wa id'afuha, da inda take raunana jiki, ta sa jiki yayi rauni. Ya zo cikin an-nihaya lis-Suyuti, mukhtasar an-nihaya na Suyuti, yace ma'anan maghthul humma ay alamul humma, raɗaɗi da zafi na zazzabi. Shi ma'anan maghthul humma, ma'ana tsananin zafi ko tsananin raɗaɗi na zazzabi. Wa qila al-humma, wasu ka ce kawai ita humma ɗin ne, zazzabi shine humma. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال daga Abi Hurairah Allah ya ƙara yarda a gare shi ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man yuridillahu bihi khairan yusab minhu ko yusib minhu, da an karanta da shi. Duk wanda Allah yake nufin shi da alkhairi to yusab minhu, jarabawa za ta rinka samun shi, Allah zai rinka samun shi jarabawa, Allah zai rinka taɓa shi jarabawa daban-daban, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Shi ma'anan yusab minhu ko yusib minhu, kamar yadda ya zo a hadisi al-mu'minu la yakhlu min illa, mu'mini baya rabuwa da illa, matsala daban kaza ko da yaushe. Wannan alamu ne na Allah yana son bawa. Annabi ya ce duk wanda Allah yake so to Allah zai rinka jaraba shi, ne yusab minhu, Allah zai rinka jaraba shi, imma a jikin shi ko a dukiyan shi ko a jikin 'ya'yansa. Wasu haka za ga Allah ya jarabe su da rashin lafiya, yara 5, yara 3, wani ma tabbata da lafiya ko da yaushe. Shine man yuridillahu bihi khairan yusab minhu ko yusib minhu, ana Allah zai rinka jaraba shi, jarabawa daga wannan sai wannan, daga wancan sai wannan. An karanta da yusab ala al-bina'i lil maf'ul ko an karanta da kuma yusib ala al-bina'i lil fa'il. Duk wanda Allah yake nufin sa da alkhairi, Allah zai rinka jaraba shi, jarabawa za ta rinka samun shi daban-daban, iri-iri. Abin da ake nema mutum ya yi haƙuri, mutum ya nemi ladan shi wurin Allah. Kada mutum ya haɗa ma kanshi cutarwa guda biyu, ga cutarwan jarabawa ga cutarwan rashin lada. Wani mutum ya yi haƙuri sai ya zamo jarabawan ce kawai, amma kuma ta koma alkhairi a gare shi, ta zamo lada. Wa an Anas radiyallahu anhu qala, daga Anas Allah ya ƙara yarda a gare shi ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yatamannayanna ahadukumul maut, annabi ce kada ɗayan ku ya kuskura yayi burin mutuwa, kada ɗayan ku yayi burin mutuwa. Li durrin asabahu, saboda wani abu
mai cutarwa da ya same shi, talauci, rashin lafiya, matsatsi na rayuwa, irin halin yanzu wasu da yawa daga cikin mutane da mutum ya ji kunci da matsalar sai burin mutuwa ko ya kashe kanshi din ma. Ƙarar shekara ɗayan ku ya kuskure ya burin mutuwa saboda wani cuta da ta same shi. Fa in kana labudda fa'ilan, idan babu makawa yana ganin sai yayi haka, to falyaqul, sai ya ce ga addu'an da zai yi. Annabi ya ce sai ya ce Allahumma ahyini ma kanatil hayatu khayran li, ya Allah ka rayar da ni muddin rayuwa ita ce tafi alkhairi a gare ni, wa tawaffani, ya Allah ka amshi rayuwana ka kashe ni idha kanatil wafatu khayran li, idan mutuwa ita ce tafi alkhairi a gare ni. Wannan shine addu'an da mutum zai. Annabi ce kada ɗayan ku ya kuskura yayi burin mutuwa saboda wani cuta da ya same shi a cikin dukiyansa ko ransa ko wani wanda yake tare da shi, domin abin da hakan yake nuni na karaya da rashin haƙuri da rashin sallama ma hukuncin Allah. Mutum kada ya burin mutuwa saboda wani abu na duniya, saboda abin da ya rasa ko bakin ciki ko damuwa ko talauci. Yanzu masu burin mutuwa saboda wannan suna da yawa. Amma idan ya kasance mutum ya yi burin mutuwa ne saboda shauƙin haɗuwa da Allah, yana shauƙin haɗuwa ga Allah, yana neman shahada fi sabilillah kamar yadda ya zo a hadisi ko mutum yana roƙon Allah shahada, ko kuma saboda jin tsoron fitina da za ta taɓa addinin shi, rayuwa ta munana, ta abubuwa sun canja, zinace kaza abubuwa, ana neman mutum da ɓarna, ta nan gurin babu laifi. Amma mutum ya yi burin mutuwa saboda duniya, saboda kuncin rayuwa, saboda rashin lafiya, wannan annabi ya hana shi. Annabi ya ce la yatamannayanna ahadukumul maut, kada ɗayan ku yi burin mutuwa li durrin nazala bi, saboda ta cuta da ta saukan masa. Fa in kana labudda fa'ila, in babu makawa mutum yana ganin sai yayi burin, to falyaqul, sai ya ce Allahumma ahyini ma kanatil hayatu khayran li, ya Allah ka rayar da ni muddin rayuwa ita ce tafi alkhairi a gare ni ban sani ba. Mai yiwa wannan jarabawan da mutum yake ci kafara ne, daraja ce, mai yiwa abin da zai biyo bayanta abu ne mai kyau, gari ya kusa wayewa ga mutum, amma mutum bai sani ba. Wa tawaffani, ya Allah ka amshi rayuwana ka kashe ni idha kanatil wafatu khayran li, idan mutuwa ita ce tafi zamowa alkhairi a gare ni. Sai mutum damuwa da cutarwa sun mai yawa a duniya kuma yana ganin babu makawa, to sai wannan addu'a, ya Allah ka rayar da ni muddin rayuwa ita tafi alkhairi a gare ni, ka amshi rayuwana muddin mutuwa ita tafi alkhairi a gare ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a hadisi, yace mafi alkhairinku shine wanda rayuwar shi ta yi tsawo, aikin shi ya kyau. Shi kenan mumini duk jinkirin da zai samu na kwana ɗaya ko kwana biyu zai yi amfani da shi ne wurin ƙara aikin lada, sai zamo kuma matsayin shi ya ƙaru a wurin Allah. Annabi ce mafi sharrinku shine wanda rayuwar shi ta yi tsawo, aikin shi ya yi muni, ya haɗa tsakanin tsawon rayuwa da kuma munin aiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam da wasu sahabbai guda biyu sun musulunta a lokaci ɗaya. Ɗaya daga cikinsu ya yi shahada, aka kashe shi a filin yaƙi. Ɗayan kuma bayan shekara ɗaya ajali ya riske shi. Bayan shekara ɗaya ajali ya riske shi, ya rasu. Sai wani sahabi ya yi mafarki, ya ga wannan wanda ya rasu daga baya ya riga wanda ya rasu da farko shiga aljanna. Allahu akbar.
wanda ya rasu daga baya ya riga wancan na farkon shiga aljanna. Sai yake mamaki ya gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu ya ce ashe ba yayi sallah adadi kaza ba, ashe ba yayi azumi adadi kaza ba, ashe ba yayi kaza da kaza da kaza na alkhairi ba. Aka ce to annabi ya ce to wannan shine dalili. Shi mumini kullum ƙarin rayuwa da jinkiri a gare shi alkhairi. Zai yi sallah, zai yi azumi, zai yi tasbihi, zai yi istighfari. Haka kada ɗayan ku yi burin mutuwa saboda wani cuta, saboda wata masifa da ta saukan masa. Idan babu makawa sai mutum ya yi, to sai ya ce Allahumma ahyini ma kanatil hayatu khayran li wa tawaffani idha kanatil wafatu khayran li. Ya Allah ka rayar da ni muddin rayuwa ita tafi alkhairi a gare ni, ka amshi rayuwana ka kashe ni idan mutuwa ita ce tafi alkhairi a gare ni. Allah ka datar da mu, ka taimake mu ya rabbal alamin, ka gafarta mana zunubanmu, ka gafarta ma matanmu. Ya Allah ka samu cika da imani, ya Allah ka samu cika da imani, ya Allah ka samu cika da imani. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. زام دوب نحو إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله. Ci gaba da darasinmu a cikin nahawu, wanda wannan satin za mu gama wannan darasin. Dama duk darasin da muka fara a kowane madda, sawa'un nahawu ko sarfu ko arabiya ko tajwidi, to sai mun gama darasin gaba ɗaya da tambayoyin shi. Mun tabbatar an fahimta, daga nan sai mu je sabon darasi. Ta darasin na nahwu da satin mun yi karatu akan الصحيح الآخر، الفعل الصحيح الآخر والمعتل الآخر. to gobe ne za mu karkara muraja'an mu gaba ɗaya, zai muraja'an duka darasin amthila da bahas da sauransu. Daga nan ranar litinin sai mu fara sabon darasi, imma tajwidi wa imma arabiya wa imma sarf. Mun ji cewa fi'li sahihul akhir shine fi'lin da ya kasance harafin ƙarshensa ba harafin illa bane, ba alif bane ko waw ko ya, sai a ce masa sahihul akhir. Mu'tallul akhir kuma shine wanda harafin ƙarshensa harafin illa ne, harafin illa guda uku, alif ko waw ko ya. To nan gurin malam yace ij'al kullasmin min al-asma'il atiya fa'ilan li fi'lin mu'tallul akhir. Nan aiki zamu. Malam yace ka sanya kowane suna daga cikin sunayen nan masu zuwa ya zamo fa'il ga fi'li mu'tallul akhir, ko ya zamo fa'il ga fi'li mu'tallul akhir. Mun gane tambayan? Barakallahu fikum. Mun gane tambayan? Assalamu alaikum. Yawa. Na farko alma'u, ruwa. Na biyu az-zi'bu, kyarkeci. Na uku alhisanu, doki. Na hudu ar-rajulu, mutum. Na biyar at-tiflu, yaro. Na shida al-ghanam, tumakai. To mu fara alma'u, ruwa. Mu kawo fi'ili sai zama fa'il. Na mu jaraba, kan mu ji tsoro. Na'am ummuna, ban ji ba.
namun muna yawwa jaral ma ko jaral ma'u mu rubuta sai mu tambaye kanmu yayi ko bai yi ba. Ummuna ta ce muka ce jaral ma'u ruwan ya gudana yayi gudu. Kun ga jara fi'li ne mu'tallul akhir ko? Haka ne? Alma'u kuma fa'il. Dama abin da aka ce mi kenan. Mu sanya waɗannan ayyukan su zama fa'il ga fi'li mu'tallul akhir. Da haka mu rubuta jaral ma'u yayi 100%. To sai adh-dhi'bu kirkish. Na'am. Ahsanti mu'allima. Awa adh-dhi'bu. Awa adh-dhi'bu. Awa adh-dhi'bu. Mu rubuta. Me ma'ana awa adh-dhi'bu? Awa Ahsanti mu'allima Maryam, Ustaza Maryam. Awa ma'ana yayi kuka. Awa adh-dhi'bu kirkecin yayi kuka. Kun ga awa fi'li ne mu'tallul akhir ko? Adh-dhi'bu kuma fa'il. Yayi ko bai yi ba? Jamil. To sai al-hisanu. Akala sai dai fili ne sahih ai. Mu'tal ake nema. Ra'a al-hisanu. Ra'a al-hisanu. Yayi ko bai yi ba? Ra'a al-hisanu. Me ma'anar ra'a al-hisanu kamar yadda ummuna ta kawo? Na'am? Ban ji ba. Ban ji ba barakallahu fikum. Ra'a al-hisanu. Idan muka ce ra'a al-hisanu ma'ana dokin ya gani. Ko? Dan yi yayi. Dokin ya gani. Ra'a al-hisanu. Dokin ya gani. Ko bai yi ba? Yayi. Kun ga ra'a fi'li mu'tallul akhir bil alif. Al-hisanu kuma fa'il. Ina fata muna rubutawa. Na farko jaral ma'u. Na biyu awa adh-dhi'bu. Na uku ra'a al-hisan. Amma muna da wani kan hisan mu ƙara kawowa. Bacin ra'a. نعم جرى الحصان جرى الحصان da ma'anan doki yayi gudu kenan ho na'am makawani inda kai na'am ko kuma me aidan معلمة رهينة بنجبة أي معتل الآخر ميكين هما وندي قال ده ألف كواون كوياون بكى الحصان بكى جميل دي غالبا دي على العربي أنا da kuka na dabbobi an gane kukan kerkeci akan ce awa kukan kare akan ce nabaha haushi kukan doki akan ce sahil sahal al-faras sahil shine kukan doki
na'am ban ji ba nada me ma'ana umu nan murya na ɗan yankewa na'am la umu na ai shi wancan nada ne tamam in muka da wanda aka bada farkon yayi insha Allah ra'a al-hisanu najal hisan yayi najal hisan dokin ya tsira musa wannan shi ma naja na'am waliya maryam na yankewa الحصان قوي مبتدا da khabar ne muna neman fi'ili ko kaman dai wannan da aka kawo yanzu najal hisanu jara hisanu ra'a hisanu wa'innan sun yi insha Allah azza wa jalla najal hisanu ra'a hisanu جرى الحصان جزاكم الله خير to sai na hudu ar-rajulu mu kawo na'am amiyar rajul me ra'ayinku a wannan amiyar rajul mutumin ya makanci ya yi ko bai yi ba na'am ban ji ba me yasa bai yi ba walima fatima na'am yayi 100% mu'allima Fatima amiyar rajulu mutumin ya makance yayi 100% kamar wanda aka kada zu bakar rajulu yayi 100% sai wanne da'a ar-rajulu ahsantum da'a ar-rajulu yayi 100% a ƙara ɗaya to na'am ra'a ar-rajulu jamil ahsantum jazakumullahu bil janna na'am ummuna muryan na yankewa ta wurina bari in fita in shigo ma'aziratan to network ɗin gaba ɗaya ya tafi
na ma'ziratan sauti na dawo. Assalamu alaikum. Yawa duk misalan da aka kawo Allah da sun yi bakar rajulu, ra'ar rajulu, jarar rajulu da sauransu. Kawai abin da ake nema dama a kawo fi'ili mu'tallul akhir. Yad'u ar-rajulu, yamshi ar-rajulu duka. To sai na gaba at-tiflu. بكى الطفل ياي بكى الطفل. الغنم راعى الغنم yanzu kun ga gurin duka san samu da ki rubuta a littafinki jazakumullahu bil janna yanda nan gaba kin sauƙaƙe makanki. Malam yace ki sanya waɗannan sunayen su zamo fa'il ga fi'li mu'tal. Al-ma'u aka ce jara al-ma'u ko safa al-ma'u ruwan ya tatu safa. Al-dhi'bu muka ce awa al-dhi'bu kerkecin yayi kuka. Al-hisanu muka ce ra'a al-hisanu ra'a al-hisanu ra'a al-hisanu al-hisanu ra'a al-hisanu. Ar-rajulu muka ce da'a ar-rajulu yad'u ar-rajulu yamshi ar-rajulu. الطفل بكى الطفل. الحمد لله. الغنم رعى الغنم رعى الغنم. kun ga da wannan mun gama nan da kai tambaya akan wannan akwai abin da bai fito ba. ya kamata mu rubuta ko dan nan gaba. معلمة رهينة بسم الله. نعم معلمة رهينة. محمد بن وينه معلمة رهينة. bari in canja wannan ko zan samu sauƙin matsala. To yanzu mu je tamrin na gaba barakallahu fikum. Tamrin na gaba malam yace ij'al kull ismin min al-asma'i al-atiya ka sanya kowane suna daga cikin sunaye masu zuwa ka sanya shi ya zamo مفعولا به يزو مفعول به لفعل صحيح الآخر كفعل صحيح الآخر وانشان فاعل كفعل معتل الآخر وانكو مفعول به كفعل صحيح الآخر تمفارا. الطعام wannan shi wannan yafi sauki ai. na'am ya ummuna kawai shi zai zama maf'ulun bihi ne. kaman misali yanzu ummuna mu ce akala alwaladu at-ta'ama. yawwa ummuna akala alwaladu at-ta'ama yaron ya ci abinci. kin ga yanzu at-ta'am ya zama maf'ulun bihi ga fi'li sahihul akhir tunda akala ai sahihul akhir. to mu kawo na gaba duk wanda mu gane mu yi magana al-kurata. أيضا نعم
ضرب الكرة ضرب الولد الكرة ضرب الرجل الكرة كو تلقفت الكرة كو تلقفت الكرة أنا متن يا تشبي قلو يا تريتا ياي دري بيس دري يحمل الولد الكرة دري بيس دري دم مجرب هداوا يتهداوا يحمل الولد الكرة جميل جميل يلعب الولد يلعب ضد لعبة لا متعدين كوكو شيء لازم أما ديكا جميل مثالي نقبة الإبريق بوتا بوتا مثالي إن شيء اشتريت الإبريق ياي كوبي هاي اشتريت الإبريق أكاوني ملأت الإبريق أحسنت الشيخة أم أحمد ملأت الإبريق دري بسددي الإبريق شنو بوتا هو تو البابا نعم جميل فتح الولد الباب فتحت الباب نعم لا أمنا كما da aka ce na'am ummuna kika ce me ummuna yani in za a yi kamar jumla din sai an sa kamar kalmomi guda uku a wurin zai tada jumla ba za a iya sa biyu ba kawai da kwanda za a iya sa biyu babban dai abu kawai shi ya zama wanda aiki ya fada mawa kamar misali mun na ce ghalaqatul baba na kulle kofa kin ga kofa ita aiki ya fada mawa fatahtul baba na bude kofa kin ga kofa ita aiki ya fada mawa ishtaraitul baba na sai kofa to amma sai dai ishtaraitu ishtara kun ga mu'tallul akhir ne shi misali na gaba الثوب tufafi لبس الثوب تمام لبس الولد الثوب جميل غسل الولد الثوب ياي لبس جميل مزق الثوب جميل سي الحذاء تاكلمي سوچiki أخذت الحذاء كو لبس الولد الحذاء جميل بارك الله فيكم to duka dai wannan kada misali mi tunanin cewa darasin na da wahala wancan dai darasin ne shine dai nan gurin kawai malam ya kawo mana wasu misalai ne ce a sa su a jumla a kawo kaza da ka da sauransu to la'alla zai ma wasu mu wahala amma da hankulan Allah yadda babban abu da ake nema shine in gane asalin fi'ilin al-fi'li sahihul akhir shine wanda karshen shi bai kare da alif ko wawun ko ya'un ba fi'li mu'tallul akhir shine wanda ya kare da alif ko wawun ko ya'un to sai tamrin na 6 mu duba shi da na 7 sai mu dakata akan su ضع مضارع كل فعل من الأفعال الآتية في جملة مفيدة أسنى مضارع كون أيكي daga cikin ayyuka masu zuwa a jumla mufida وبين أهو معتل الآخر بالألف أم بالواو أو بالياء سمي بيان wani irin mu'tallul akhir ne bil alif ne ko bil waw ko bil ya da'a me mudari'in da'a
yad'u wani irin mu'tallul akhir ne yad'u wani irin mu'tallul akhir ne bil waw safa yasfu shi ma mu'tallul akhir bil waw ko radiya yarda shi kuma fa mu'tallul akhir bil alif sa'a yas'a بالألف هدى يهدي سقى يسقي بالياء عمي يعمى بالالف يوا تين sai mu ce yad'u مثلا يدعو المريض الطبيب ko يدعو محمد ربه صفا ko مثلا mu ce يصفو مثلا يصفو الماء مثلا تمام رضي يرضى جميل يرضى الولد مثلا يرضى فلان مثالي سعى يسعى الولد إلى الخير مثلا هدى يهدي يهدي مثلا yana shiriya ko misali mu ce me yahdillahu man yasha kamar yadda yazo a Qur'ani Allah na shirtar da wanda yaso saqa yasqi shayarwa yasqi al-fallahu az-zar'a jamil amiya ya'ma ya makance ko yana makancewa to sai na ƙarshe ضع ماضي كل فعل من الأفعال الآتية في جملة مفيدة أستنى فعل ماضي نكون أيكي daga cikin ayyuka masu zuwa a jumla mufida وبين أهو معتل الآخر بالألف أو بالواو sai ai bayanin wani irin معتل الآخر ne يقضي ماضي shi قضى wani irin mu'tal akhir ne wani irin mu'tal akhir ne bil alif ko jamil ma'anan qada yayi hukunci sai yabqa yayi saura baqiya yayi saura ko baqiya baqiya ko yayi saura sai yashu saha ko yayi rafkanuwa sai yunadi nada ينادي نادى سي يرتقي ارتقى كما أشياء متن يا هو sai yafna faniya ya ƙare qada yayi hukunci baqiya yayi saura saha yayi rafkanwa nada ya kira irtaqa ya hau faniya ya ƙare to da wannan muka kawo ƙarshen darasinmu gaba ɗaya yau abin da ya mana saura shine gobe zamu yi muraji'an gaba ɗaya darasin insha Allahu azza wa jal wannan darasi ne mai sauki
kawai babba abin da ke cikinsa shine in san menene fi'li mu'tallul akhir, in san kuma menene fi'li sahihul akhir. Fi'li mu'tallul akhir shine wanda ƙarshen shi ya ƙare da harafin illa, ko shine mu'tallul akhir, wanda ya ƙare da alif ko wawu ko ya, kaman jara, kaman da'a, kaman yajri, kaman yad'u, sai a ce mu'tallul akhir. Shi kuma fi'li sahihul akhir shine wanda ƙarshen shi bai ƙare da alif ba ko wawun ko ya'un, kaman zahaba, kaman akala, kaman nama, kaman sami'a. Shikenan darasin da kuma abin da ke cikinsa. Allah ka datar da mu. To za mu dakata anan insha Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا الحمد لله إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. kada a manta da wannan baiwar Allah da muka sanar da ta'aziyanta, insha Allah yanzu za mu tafi. Sunanta Aisha Musa Gusau, ajalinta ya riske ta da daddare bayan aiki da aka yi mata, aka cire yaro ba rai, ita ma ta ajalinta ya riske ta. Ta muna roƙon Allah ya yafe mata, Allah ya karbi shahadanta, Allah ya yafe mata, amin ya rab. Allah ya yafe mata, Allah ya yafe mata, Allah ya yafe mata, amin ya rab, amin ya rab, ajma'in ya rab. Ita ce baban da ya rasu kwanaki ko? Ita ce haka, tabbas, ahsanti. Mahaifinta ya rasu mun sanar da rasuwan, subhanallah. Mahaifinta, mahaifinmu, subhanallah, dattijan arziki, Allah ya gafarta masa, ya yafe masa da sauran iyayenmu baki ɗaya. Allah ya gafarta mata ya rabbal alamin. barakallahu fikum, jazakumullahu bil janna. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك وأشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. الحمد لله. آمين يا رب، آمين يا رب.